tsaya mai haɗa ma. Hannu tuno da wani labari. Lokacin nan wani kaka yana gadi gidan wani alhaji. An kawo tireloli cikin gidan a aji. Sai mai gadi ɗan zagaye aji. Ko da dama wasu yana guda. Subhanu. Ana ya tura aka ce a kawo mai gadi. Kakan naka? Kakan nan. An ka jira mai gadi, an ka ce mai gadi ina tura, ya ce wala bisa in tura take ba. Subhanu. An ka kira akan da aka sa mai gadi mota. Ba! Tsayar! An sanya mota. An sanya mota za a tuka mota sai ka jimla ta shiƙo. Subhanu. Ina tuwa gaba ga alaji taimaki da su tari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ai wato ni da haka ne. Wagga rage zaƙin da ya hana na ce komi. Har da wata kwaya cikin kwaya da nake je na wani aura. Ɗin. Yan cikin ciwon dauku. Ina maka labari. An ka so pidgin. Yanda an ka so shi. Riza ko? An so ta. Sai an ka je yanzu ka cikin firiyo. Ai gani ko ana abin gaɗi ne. Ko ya gyaru? Ko ya yi. Ina sa hannuna. Wallahi ina kunna shi ina sa hannuna. Wallahi ba hito ba sai da in karata kamin ga waya. Ɗabagen abu gaɗi ne. Na ƙwarai nan. Wallahi ku. Na ƙwarai nan Allah. Allah na ƙwarai nan. Ai ina ga ma dabbagin Cibiyar ɗin. Ka ɗaukara. Ko ka haka kai. Kankara sai nan. wallahi kan abu ba abin da diya ba wallahi hama an kisa ana babballan min jiki akan hakara to ba gadda ban kai dai da kila ko ba gadda ba bari tun ina da saura bari in ba ku ba gadda ba dun ni daga ta min dadi Allah dole in ba ku kyauta alki amfanin gona alki akwai zaki ni labarin ga ku ai tuna mun da wani kakana bawan Allah mai suna Ma'azu jin da bai mutu ba mu ya yi wata akwai ta gare akwai ina budura ya sayo ta ko gaskiya ina sayo ta sai so da ciki wala ai wannan ta mutu ita o ta mutu tabbata to dan nan shi Allah ya mai tsawon kwana mutu da an gaya Allah ya mai tsawon kwana ku dai Yusufa ya kama renonta ta yare ta ɗaya kai ina renon akwai kakan nan Ma'azu yanzu akwai nan kamar ya so mu da jikoki ne Allah ana gaya muku akwai a tashi akwai da kitasa sai ɓara waje labarinta Allah sai ɗaya ƙunzu mai faɗa gidanmu ya faɗa gidan kakan nan nawa ki je gyaza Allah ka yi ina gaya muku ya faɗa gidan akwai kakan nan namu sai ɗaya ya karo da akwai ya fito da akwai nan babu wanda gina shi ka san ɓarawa ya ƙar hali ya raba mu da gadon da an kaso a bar muna garon ga na tun kakan baban kanan mahaifiya wallahi wacce kakan bala zai kada kara kakan ne wani kara ko sai wata tai ko dai sai dai tana gaisa da abokan arziki ina abokan nashi yana dumi da su ashe akwai talin geshi tana gani ne kallon gadi wanda ka mita ce ita ce mai adu wala wanga maka aiki na ka wanga ya ga na hau ba wala ya kare haka dama ba ya bura mun galba sai bina ni bina wala bicha wala ba yi da ba tawai ba firu daga nan na gaskiya wala ya kare haka ka zaba daga na wa ku danna wani subscribe kana ku danna wani ƙararrawar sanarwa ta da sanar da ku da zarar mu ɗora sabon